Na dagare ku. Ina masu zage-zage a Instagram su zo suna zagin shugabanninsu don ba a koya musu tarbiyya tun suna gidajensu ba. Ba a koya musu ba. Wai kuna nema ku mai da siyasa addini? Kun ga irin ku masu haddasa fitina, masu haddasa iya yi da fitsara? Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma ni Tima Makamashi, duk wanda ya zage ni uwa ne ya zaga, wanda ku ya zage ni uba ne ya zaga, ya ishe ni haka. An ƙi a zaɓi APC, PDP za a zaɓa, kuma duk wani masoyi na ina ba shi shawarar yin zaɓa PDP 2019 sai Baba Atiku insha Allah. Ku zo, dole sai an bi APC ko sai an bi ra'ayinka ko sai na bi ra'ayinka? Ba zan bi ra'ayinka ba, ko kashi aka tsayar wanda ya ga dama ya zaɓi gwaninsa. Ni kuma ina nan ina yi wa Atiku wazirin Adamawa kamfen insha Allah 2019 sai Baba Atiku. An ƙi a zaɓi APC, dole ne? Yanzu haka ku masu zagin nan iya yi ko katin zaɓe ba ku da shi, amma kun iya fele. An ƙi a zaɓi APC, PDP za a zaɓa, dole kuma sai an zaɓi PDP. Da Allah gafara. Kun ɗauki siyasa kamar wani addini? Kuna ta wani kafirta mutum, kuna kafirta musulmi? Jahilan banza, jahilan wofi. Ku duba Kamsuna Hadis ku gani. Zagin musulmi dan uwan musulmi me sakamakon shi? Sannan kuma kafirta musulmi me sakamakon shi? Je ka duba Kamsuna Hadis. Annabi ne ya faɗa. Ku yi ta abubuwa kuna wani abu na rashin hankali, na rashin tunani. Siyasa gaba ne? Ko siyasa addini ne? Kuna so duka Buhari da Atiku nan dukansu musulmai ne, amma kuna zuwa su suna haɗa kansu, ku kun zo tsabar ba ku san me kuke ba, kun zo kuna ta zage-zage a Instagram. Kuna ta cin mutuncin junanku, kuna ta zagin musulmi, yan uwan musulmi ne kuma wawaye kawai. Ba za a zaɓi APC ba, a PDP nake, kuma duk wani masoyi na a PDP zai zaɓa insha Allah. Najeriya sai Atiku. Haba da Allah, ya ishe naka, kuma duk wanda ya ban hakuri sai na gaya mai magana wallahi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina mata yan uwana. Wannan bayani da zan yi a kanmu ne mu mata, don mu mata mun muke yin kunshi a hannunmu. Ina tunatar mana da cewa a ranar da za mu zaɓi gwaninmu, wato ranar da za mu dangwala wa gwaninmu, da Allah kar mu yi kunshi a hannunmu, saboda tamfirin ba zai nuna ba. Idan da lalle a hannunmu da kunshi a hannunmu, tamfirin ba zai nuna ba, za mu iya yin asaran ƙuri'unmu. To don Allah kada mu yi kunshi kafin ranar, ko kuma a ce ranar akwai kunshi a hannunmu, don komin dangwala zai zama asara ne. Kuma siyasa ra'ayi ne, duk wanda kake so ka zaɓi gwaninka. Ni dai gwanina Alhaji Atiku Abubakar ne, wazirin Adamawa a 2019 insha Allahu. To ina ba wa